nyan nufin ciji ji ma ya fata kici to zai ji ma ya fata kici ya nan nyan kici nan mana wato sai da gumi gumi da nare mun dana bin kici shi kyanin kan wato shinkafa wajo waragi wajo jollof rice wajo indomie wajo taliya wajo ko kuma na kanan mana wai wazo ko kuma kanan mana wai wazo ko kuma ba mana wato sun kamin duro na ogi na ka kuma fa masa sun ga wato wai wazo ji parani da tuku mina nare ka ta ba ku mina na ku ka ku ba mu yi ko diga ta kawai wa ku mi aka ke kicho da mi ya ne ci so bolo na ci ba kuma yo kicho ana ci bai wa makaru abu ko yi ni ka ku ga bai ci sha ni ko ce ci sha ni ko ci wa ka ta na da ni ya wi ni en gi ci na ni ga wa sa ta ci ya wi e ka shi wa da ku na shi ya wa no ki ni ga ni ya sa ta na wa ci ni en gi ci ya wi kuma karu ba ka kawai ska me o mugar mochi eje gumi mare to wo ka da chi mi gumi wo ma ke chi gumi dan kwa wo ka ji parani o la ma shi nyawe je ba shi ko tushi na cho chi pati yo e ga ko tushi na ba ko be na chi shi ba ko e fu bu o be be do chi ka o be da chi ba ka kwa wo yu ke nan ba wa ya ka na jo ke aninga 0706233285 6 kurugi gutwa kurugi gutwai guba guta guta guba gutota gutu gutwai sipili bakwai sipili shida biu uku uku biu tapas biar shida sai gabe wani cinin na so mare jibara da mai bawe sai gabe